bakwai suna iya yanka saniya, hadisi ne ingantacce, hadisin Muslim. Mutum bakwai suna iya layye da saniya kuma suna iya yin hadaya da saniya, amma rago kuma sai mutum ɗaya. Kaga daga nan zaka gane akwai matsala. Abin nan rago yafi, abin nan saniya ta fi rago. Da za ku haɗa kuɗi ku biyu ku je ku sayi rago ku ce kun yi layya, sai a ce ba ku yi layya ba, kun ci nama. Duk malamai sun ittifaki akan wannan. Amma da za ku bakwai ma za ku haɗa kuɗi ku sayi rago ba biyu kawai ba, saniya kai, ku je ku yi layya da ita, da kun yi layya da hadisi ingantacce, dalilin hadisi ingantacce. To kaga dabbar da za ta ishi mutum bakwai layya da dabbar da mutum ɗaya ne kawai ya halatta ya layya da ita, aina mutum bakwai ya fi. Sannan akwai hadisin da Ibn Abdul Barri ya kawo, ba malike ne shi ma, dan mazhabin malikiya ne, wanda ya sharhin muwadda. Hadisin manzo sallallahu alaihi cewa duk wanda ya je ai abun nan masallacin juma'a a sa'a ta farko kaman tun da hantsi, za a bashi lada kaman yayi ibada da raƙumi. Wanda ya je a sa'a ta biyu, wato bayan awa ɗaya ta wuce misali kaman karfe 10, za a bashi lada kaman yayi ibada da saniya. Wanda ya je a sa'a ta uku, kaman a ce karfe 11, kaman yayi ibada da rago. Wanda ya je a sa'a ta 4 kaman 12, yawan yayi ibada da kaza. A sa'a ta 5 kaman karfe 1 kaman yayi ibada da wato kwai. To yanzu kaga wanda ya je da sassafe shine aka bashi ladan raƙumi, me bi masa aka bashi ladan saniya, sai can wanda ya biyo shi ne aka bashi ladan rago. A sai kaga wannan hadisin ya nuna ibada da raƙumi yafi da saniya kuma yafi da rago. Ai kuɗin su ma ba ɗaya bane, kuma naman su ba ɗaya bane. In nama ake bukata, in jini ake bukatan a zubar, na saniya yafi. Saboda haka ba za a haɗa su ba. So wannan da wannan ne mu muka samu yaƙinin cewa, muka rinjayar da cewa saniya ta fi rago. Sai dai idan ku bakwai ne za ku haɗu ku yi saniya, wannan kuma kowa ya sayi raguna guda bakwai, to raguna guda bakwai sun fi saniya a mutum bakwai. Amma in mutum ɗaya ne, wannan ya yanka saniya, wannan ya yanka rago, to ko shakka babu saniya ta fi rago. In sadaka zai bayar ma, adadin wa'inda zai bawa sadaka wanda ba su yi layya ba suna da yawa akan rago. In nama ake bukatan a ci ma, naman saniya ta fi wato ainihin naman rago yawa. Na'am. Wannan kuma yake cewa, salamu alaikum malam, shin ana yi wa jariri da aka haife shi babu rai wanka da sallah da zaman makoki? Abun nan ana yi masa, amma mustahabbi ne ba wajibi ba. Amma da sharaɗin ya zama kafin a barar da shi an busa masa rai, shine ya kai wata 4. In ya kai wata 4, to shikenan za a iya masa sallah. Saboda hadisin Abu Dawud da ingantaccen hadisi, as-siqtu yusalla alaihi wa yud'a liwalidayhi. Wato yaro ana yi masa sallah, wato bari kai, shine as-siqtu bari, wanda aka haife shi ba a gama halittansa ba, amma ya kai wata 4, ya kai a busa masa rai aka haife shi, daga wata 4 yin sama, to ana yi masa sallah, ana yi wa iyayensa addu'a. Saboda shi ba da wani laifi bare a ce Allah ya gafarta masa. Iyayensa ya ce Allah ya gafarta wa iyayensa. To mustahabbi ne, idan ba a masa sallah ba a yi laifi ba, in an masa sallah kuma haka aka fi so. Yake cewa har yanzu, shin daidai ne a hana jariri ruwa tsawon wata 6? Idan likitoci suka ce rashin bashi ruwan bai da illa zuwa wata 6, ko yana ƙara masa lafiya, babu laifi a shari'a, babu laifi. Wato ya zamana sai bayan wata 6 zai fara shan ruwa, ko kuma wata 4 misali. Wannan likitoci suka gano cewa hakan yana ƙara wa yaro lafiya. Idan kai baka yi laifi ba, domin babu inda aka samu a shari'a an ce dole sai an ba wa yaro ruwa yana jinjiri. Nonon nasa ma ruwa ne. Ni na yi bincike aka wannan, na tambayi likitoci da yawa, suka ce rashin bashi ruwan shi yafi a wannan watannin akan a ci gaba da bashi ruwa. Tun daga nan yara na har yanzu nan ba yaro jinjiri da ake ba ruwa sai ya kai wa'annan watannin, akalla wata 4, akalla, kafin a fara bashi ruwa. Wannan shine zai sa ya samu lafiya fiye da wanda aka bashi ruwa tun yana dan yaro. Dalili shine shi kansa nonon shi ma ruwa ne. Baka ga nonon da ake ba yaro ba, me bambancin sa da ruwa? Ba da wani kauri ai. To shi ma ya isa ya zama ya rike yaro. To saboda haka suka ce idan an ƙara ruwan kuma sai ya zama wani abu daban. Amma ba wai haramun ne cewa ka ba wa jinjirinka ruwa ba. Idan baka nitsu ba, to ka ci gaba da ba jinjirinka ruwa yadda aka saba. In kuma ka nitsu ka gamsu da wannan, shikenan baka zalunce shi ba. Don yaro jinjiri baya kuka don neman ruwa, sai dai yayi kuka saboda me? Neman nono. In kaga yana kuka ana bashi nono sai ya shiru. To da Allah inda yana buƙatar ruwa, ai ko ka bashi nono zai ci gaba da kukansa sai an bashi ruwa.
amma in ya kai ya ci abinci kuma ko da yana shan nono wata ran sai kaga ya buƙaci ruwan yayi ta kuka har sai an bashi ruwan kafin yayi shiru to kaga wannan shi yake nuna rashin bashi ruwan ba illa bane amma in baka nitso ba ka je kai ta bashi ruwa kawai ba matsala bane. Assalamu alaikum malam. Yake cewa assalamu alaikum malam, yaya ake gaida iyaye idan an same su a tsaye? Idan a tsaye aka same su abun da ya fi shine a gaishe su a tsaye, tsugunawan makaruhi ne, wato ba haka aka fi so ba. Amma in a zaune suke to ka durƙusa kai ma a zaune ka gaishe su, ka zauna ko ka durƙusa ka gaishe su shine ka musu ladabi. Saboda manzala sa suna da mala'ika Jibrilu ya zo zai masa tambayoyi a matsayinsa na ɗalibin ilimi, ya same shi yana zaune, ai mala'ika Jibrilu durƙusawa ya, kun san hadisi a cikin arba'un hadisi, ya durƙusa a gabansa a gaban gwiwoyinsa sannan ya masa tambayoyi. To idan babanka yana zaune kai kuma sai ka zo ƙiƙam kana tsaye, ina kwana lafiya, ka masa magana, kaga rashin kunya ne wannan kai, dole ka tsuguna. Amma in yana tsaye to yanda maza su ma yake da sabansa, in a tsaye yake su ma a tsaye suke, sai ba su hannu su gaisa, wannan haka aka fi so. Idan babanka yana da irin wannan wayewar to yayi haka da 'ya'yansa, ba sai sun tsuguna ba idan yana tsaye. Amma in babanka bai da wannan wayewan, idan baka tsuguna masa ba zai tsine maka, to kawai ka tsuguna masa, kawai ka gaishe shi don ka fita lafiya. Don da ya tsine maka gara ka aikata wannan makaruhin, don ba wai haramun bane, ba shirka bane kamar yadda wasu suke ɗauka ba, amma dai da bai kamata ka masa hakan ba. Amma in abun zai jawo wata masifa, ko ya ce ka shiga wani sabon addini, ko ya kore ka daga gida, ko ya tsine maka, kawai ka durƙusan ka gaishe shi kawai don a rabu lafiya. Daga baya idan ya gane, shi da kansa zai ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, ya miƙa maka hannu kai ma ka miƙa masa, wanda hakan kuma shi yafi. Manzo sun ce in kun yi hannu to ba za ku gushe ba face zunuban ku yana zuba a tsakanin yatsunku. Kaga in ka ba ɗanka hannu ko kai hannu da babanka, kowa ya zama sababin na a gafarta wa ɗan uwansa zunubansa. Na'am. Yake cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin mutanen da suke mayar da yara a sahun baya, wato a hana su tsayawa a sahun gaba? To sahun gaba dai santan liman bai kamata yara su tsaya ba, saboda manzo sun ya ce liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, yace waɗanda suke masu ilimi masu hankali, wato wanda suka san abin da suke yi, ma'ana manya kenan, su ne za su tsaya a bayana. Haka manzo sun ake faɗa, yace a daidaita sahu. To kaga yaro karami a ce yana bayan liman, yanzu idan alwalan liman taurore ya jawo yaro ba sai bi shi ba, bin sa kawai zai yayi, kaga an samu matsala kenan. To shi yasa sai manya wanda suka san sallah sosai. Amma in a gefe yake, an zo shi ya zo da wuri, kai babba baka zo da wuri ba, kuma baya san liman, yana gefe ya shiga sahun gaba, to don Allah ka tsaya a baya. Idan kana son wannan sahun gaban ka riga yaron zuwa, amma ba daidai bane ka jawo yaro kai ka shiga, wannan ma ya ja shi, ana ta mai da shi baya, kaga koransa ake a masallacin. Ila gobe kuma sai ya zama baya sha'awan zuwa masallacin, kuma ana son a saba masa zuwa masallacin. To in dai ba san liman ya tsaya ba, to barinsa shi yafi alheri akan a jawo shi ba. Wannan kuma yake cewa assalamu alaikum, Allah ya gafarta ma malam, amin. Tambaya na shine, wani yake ce mini idan zan yi tsarki, idan na yi fitsari sai na tashi na tsaya na miƙe na sake na zauna, yake cewa ina matsayin wannan din? To shari'a dai bata wajabta maka wannan ba, amma in kana da lalura kaga za ka iya yin hakan din. Abinda shari'a take so shine ka samu istifraghi, shine ka gama fitsarin ka tsaf kafin kai tsarki. Wannan kuma ko baka tsaya ba, baka tashi kai tafiya ba, zai iya yiwa. Amma in ka shiga halin lalura, to yakan yiwu fitsarin ka bai zai kare ba, sai ka tashi ka tsaya ka sake tsuguna ko ka dan tattaka, ko ka yi tsarkin kila kana miƙewa kana sa wandon ka kuma sai fitsari ya diga. To kaga in yana haka, to kar ka bari ya diga, in kai tsarkin ka dan zagaya ka dan tsaya sai ka sake tsugunawa ka sake fitsarin, wanda zai digan ya diga kafin kuma ka sa wandon ka fita. Amma fa mai yin wannan sai mai irin wannan lalura din. To me yake jawo wannan lalura? Ko dai tsufa, kila yawan shekaru, ko mutum shi ya jawo kansa. Ta yaya zaka jawo kanka? Shine akwai wani karatu a cikin iziya wanda malamai suka yi inkarin wannan karatun. Shine wai idan kai fitsari, akwai wani da ake ce masa nataru da saltu. Saltu shine sai ka katse azzakarinka kamar yadda ake katse hanji, wai don ka fitar da wannan fitsarin.
na tara kuma shine ka karkade kai ta karkadewa haka, wannan duk shari'a bata wajabta maka wannan ba, kuma wannan abun yana cutar da azzakari. Idan kana katsewa kana matsewa wannan wurin yana yin laushi sai ya zama baya iya rike fitsari, saboda haka kana yin fitsarin zai fito, kuma idan ya fito din zai in yi wanda ya makalen kuma wurin ya riga laushi ba zai iya rike shi ba, in ka tashi sai ya sake biyo ka, kaga wannan kana cutar da azzakarin ka kenan. To shi yasa duk da cewa ya ce ayi da sauki, amma abin da yafi shine karka saba wa kanka wannan kwata-kwata. In kai fitsarinka kawai ka kare ka wanke, ka saba wa kanka haka, to za a ga kana gama fitsarinka lafiya lau baka da matsala. Amma wanda ya riga kuma ya fada cikin wannan kwarin, dama can yana yi ya samu wannan matsalan, to wannan kuwa sai yan dabarunsa yanda fitsari bai sake dawo masa ba, ko dai ya tashi ya tsaya ya zauna in hakan ya wadatar, ko ma ya dan tattaka ya dan zagaya a banɗakin, don wani sai ya fita ma, wani sai ya yi alwala ma sannan fitsarin yake dan diguwa masa, to sai dan zagaya sai ya dawo ya sake tsuguna. To irin wannan masu wannan shi za ga mutum sai ka ga minti 15 wai yana fitsari, sai ka ji ya ce ka san bawali dole sai ka dade, to lalura ne wannan, ko yana bukata ya je asibiti ko dai samu magani wannan abu. Kuma wannan abun da mai iziyan ya faɗa malamai ba su goyi bayansa ba, kar a dinga ɗabbaka shi, kar ka dinga matse azzakarinka kana tatse shi ko kana girgiza shi kana karkaɗe shi kana fesawa kanka fitsari ma kawai. In ka gama ka gama fitsarinka kawai ka wanke shi, in ka saba da haka baka da wani matsala har ka girma baka da damuwa. Na'am. Wannan kuma yake cewa malam assalamu alaikum, tambaya na shine ya ake yin zikiri a sunna, zan yi shi ina lissafi ko in dinga yi kawai ba lissafi? Duk wanda kai sunna ne, in ka ga dama kai ta yi ba lissafi, in ka ga dama kuma ka ɗauka wa kanka zan yi istighfari 100 kullum, kaga lissafi ne ba manzo sun yana yin 100 ba, kaga lissafi ne. Zai yi subhanallahi 100, subhanallahi wa bihamdi 100, manzo Allah ya faɗi falalan sai ce in kai 100 nan babu wanda zai kamo ka da lada sai wanda ya irin abun da kai ko ka ƙara, subhanallahi wa bihamdi subhanallahi wa bihamdi, sai wanda ya irin yanda kai adadin da kai ko ya ƙara. To irin wannan don ka sama a kanka adadi, misali ko da 200 kake yi kullum, kaga ka ƙara akan 100 ko 150 ko da 30, wannan duka babu matsala. Ko kuma ka dinga yin tasbihi da astaghfirullah da la ilaha illallah babu adadi, shi ma sunna ne. Amma akwai wasu wuraren da aka kayyade adadi wanda ba a son ka wuce su, kamar in ka gama sallah aka ce subhanallahi nawa 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, to wannan karka wuce da ukun kuma karka rage, kaga wannan shine sunna kenan. Amma in ba irin wa'annan wuraren da aka kayyade ba, kaman a ruku'u subhana rabbiyal azim wa bihamdi, a sujjada subhana rabbiyal ala wa bihamdi, ko ne kafa uku, to karka wuce uku. Amma inda aka bar shi mutlaki ne kana yin su ne, aka faɗi wani adadi aka bashi falala kuma aka nuna zaka iya ƙara, sai ka ƙara, ko kai tai baka san ma adadin da kai ba. Manzo sama cewa la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah, kada harshen kai gushe yana mai danye daga ambaton Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan kuma yake cewa malam, akwai rashin lafiyan da dabbobi suke yi, sai ya zamana ana ba su giya a matsayin magani, hakan din sai halatta? Baya halatta, domin giya na ai sai ka je ka saye ta ko ka yi ta, kuma giya najasa ne. giya innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibu la'allakum tuflihun. Saboda haka giya najasa ne, sayanta haramun ne, aiwatar da ita ma haramun ne. Kuma yanzu ɗayan biyu ne, ko dai ka je ka sayo giyan a gidan giya, kaga haramun ne sayan giya, Allah ya tsinewa mai sai da giya da mai sayanta gaba ɗaya. Ko kuma ya zama kai kake yin ta da kanka, ta ya za ka dinga yin giya a gidanka? Najasa ne kuma ka ɗauka kana ba wa dabbanka, kila kai ma ka kurɓa ko wasu yaranka su kurɓa, kaga duk wannan hanya ce ta lalacewa. Saboda haka ba gaskiya bane a ce wai akwai wani rashin lafiya na dabbobi wa giya ne yake magani su. Ai muna da likitocin dabbobi, ka je ka same su, akwai alluran da za su yi wa dabban ko wani magani da za su bata. Amma giya kan ina, me ya haɗa musulmi da giya kuma kwata-kwata? In dai dabbobin nan sai ka ba su giya za ka kiwata su, ai sai ka watsar da kiwo ma gaba ɗaya ka kama wata sana'a wanda ba sai ka yi mu'amala da giya ba ya fi maka alkhairi ba? In ka kare na sun suna takalmi zai ɗauka ne. Assalamu alaikum malam. Yake cewa ina sallah a bayan liman, ko kuma na zo na samu liman ya riga ya yi raka'a biyu, sai na samu raka'a biyu, to in na zo ramawa zan yi karatun ɗin a sirri ko kuma a bayyane? Wannan na sha ba da wannan fatawan, duk wanda kai yayi. Hadisai ne guda biyu, ɗaya yana nuna rakawoyi biyu na ƙarshen za ka rama su yanda liman ya rama, yanda liman ya yi su, shine wa ma fatakum faqadu.
abin da ya kuce muku ka bi, kamar yanzu isha ne ka samu raka'a biyu, in ka zo biyun sai kai fatiha da sura a bayyane. Wasu hadisan suna cewa ma fatakum fa atimmu, abin da ya kubuce muku ku cika, wannan kuma yana nuna za ka yi fatiha ne kawai a sirrance su ma na ƙarshen. Kaga sallan ka ta zama duk fatiha a sirrance kuma ba matsala bane, duk wanda kai babu damuwa. Abin da yasa ya zama babu damuwa shine a shi bayyanawa da sirrantawa sunna ne, in ka bar su sallan ka tayi. Sannan kuma ƙara sura, ko da a ƙaddara in ka ƙara suran kayi ƙari ne, ƙarin sura a raka'o'i biyu na ƙarshe ma ya halatta. Manzala sama ya ƙara sura a raka'o'i biyu na ƙarshe da gangan, kaga shi ma ba matsala bane. Saboda haka duk yanda kai, in ma rage wurin ya kamata a ƙara suran ne sai ka rage suran, to ai ta kanta suran ma sunna ne. Akwai matashin da yake karanta Fatiha kawai, manzala sama bai ce masa sallarsa ba ta yi ba. To duk yanda kai yayi, amma abinda malamin hadisi suka firin jayarwa shine na ƙarshen nan, wato ka yi su Fatiha kawai a sirrance. Na farkon ka ɗauke su sune farkon sallanka, na ƙarshen kuma za ka cika ta ne, za su zama su ne na ƙarshenka. Kaga masu Fatiha ne a sirrance, dama su ne na ƙarshe, sai ka yi su a haka ɗin. Idan kai haka babu wani damuwa, in wancan ma kai na wanda yake na masaman malikiya babu matsala. Nan wannan tambaya ita ce ta ƙarshe, kusa da ta ƙarshe. Kusa da ta ƙarshe yake cewa menene hukuncin matar da in sun samu saɓani da ko kuma matsala da mijinta, sai ta dinga cewa mijin ya sake ta. To shi saki dai haramun ne mace ta nemi saki idan babu wani dalili, in babu cutarwa. kamar yadda ya zo a hadisi, ayyuma imra'atin sa'alat talaqaha min ghairi ma ba'sin fa haramun alaiha ra'ihatul janna. Duk matan da ta nemi a sake ta ba tare da wani mijinta yana mata wani abu na cutarwa ba za ta ji kanshin aljanna ba. To amma wannan mai tambayan da ta ce in ta samu matsala da mijinta, kaga kila cutar da ita yake yi, yana cutar da ita ko ta nemi saki ba ta aikata haramun ba. Asali mace ba za ta nemi saki ba sai idan akwai cutarwa. Ayin akwai cutarwa kan ba ta dama ta je kotu, ma za ta je wajen alkali ya nemi abin da ya yi shari'a, in sakin shi ya kamata a sake ta, in ba shi ya kamata ba kuma a batta akan igiyan aurenta. To wannan ya rage wani irin matsala ne suke samu. In ya kai a nemi saki ta nema halal ne, in bai kai ba kuma to bai halatta ta nemi saki ba. Sai masu tambayan social media me yake cewa? To mun sha amsa wannan tambaya, amma dai wannan mai tambayar daga Nijar yake, shi yasa za mu amsa masa. Yana cewa yana da makwacci ɗan kasuwa, amma shi bai da jari, makwacinsa yana da jari. To in an zo sayan kaya, makwacin sai ba shi farashi, misali ya ce wannan kayan 10,000 ne, duk abin da ya karu na riba in ka sayar naka ne, ya halatta? Mun sha bayani cewa bai halatta ba, sai dai ka sayar masa shi ya baka ladan sayarwa, don kayan ba naka bane. Duk kayan da ba naka ba za ka ci ribansa ba. Saboda haka sai ka sayar masa, in ma 12,000 ka sayar 15,000, in shi ya ɗauki wannan na saman ya baka, wannan halal ne. Amma ba za ka yi cinikin a matsayin kai ka ci riba ba. In 10,000 aka siya ma ka sayar masa, in 11,000 ne ko nawa ne ka kai masa, shi kuma ya sallame ka. Saboda Hakim bin Hizam ɗan kasuwa ne a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ya Rasulullahi, ni ɗan kasuwa ne, akan zo a nemi kaya a wurina ba ni da shi, zan iya sayarwa in je in ɗauko a wajen makwabcina in bayar? Manzo sama sai ya ce masa, wala tabi ma laysa indak, kar ka sai da abin da baka mallaka ba naka bane, ba ka ci riban sa ba, amma zaka iya tsayawa a matsayin wakili na mai wannan kayan, ka sayar masa ya baka ladan sayarwa. Na sai wa shikenan. Yace sallah wanda ba ta farilla ba sai ya manta bai karanta Fatiha ba, me matsayin sallan? Kawai ya dai motsa jikinsa kenan ko? Ai ba a sallah ba karanta Fatiha ba kan. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Kaga kowace irin sallah kenan. Saboda haka kowace irin sallah wanda ba a karanta mata Fatiha ba, manzala sa suma yace babu sallah. Ayyuma salatin lam yuqra fiha bi ummil qur'ani fa hiya khidajun ghairu tamami. Saboda haka bari ne, kamar a haifi yaro ne babu rai. So saboda haka in ya tina a kusa zai iya gyarawa,
ko da yake anan ma ba wani gyaran da zai domin farilla ne ya bari saboda haka sai dai wannan raka'an yayi ta babu fatiha yana ta biyu sai tina to ta biyun sai ya dauke ta ita ce ta farko shine gyaran da zai sai ƙara raka'a ɗaya mai fatiha din shikenan sai sujjadan ba'adi saboda yayi ƙarin raka'a guda ɗaya amma in ba irin wannan ba kai sallah babu fatiha ko farilla ko nafila sallan ba ta yi ba na'am shikenan sai dai malam game da sana'a na POS nan har yanzu ana so dai a sani sana'an din zai iya halatta mutum ya yi. wannan POS din fani na sa akwai rikici a kansa yawwa akwai kora kuma akwai wanda ma suke cewa halal ne kuma do rikici ne na rashin zaman lafiya ya shigo da shi har yanzu yake bunƙasa ai sana'an POS shine saye da sayarwa saboda haka haramun ne wannan sana'a ina faɗan wannan saboda haka ka sayi kuɗi ne da kuɗi kuma aka ƙara maka na san cewa da yawa ba za su ji daɗin wannan fatawan ba amma dole ne in faɗe ta kawai ba da mafita amma kamar yadda na misali na banki da na kamfani wannan daban ne ina da shago na ajiye POS in ka saya ka sa katinka in yi transfer daga POS zuwa account ɗina wannan iya kuɗin ne amma ciniki ka mai da shi harka na kasuwa kana sai da kuɗin ana ƙara maka don kuɗinka ne kake sayarwa wani sai a ƙara maka ko kuma ka sayi kuɗin wani to wannan baya halatta domin riba ta shigo ciki kamar yadda na jawo dalilai akan wannan ni shine fahimta nan A ƙarshe dai malam muna roƙon addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya kamar yadda wasu suka rubuta da yawa wa'anda ba su da lafiya suna roƙon addu'a da kuma bukatu masu yawa dai ana ta neman addu'a a wajen malam. to wanda suka aiko a musu addu'o'i Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi wadanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya kuma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba daya اللهم اهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت واصرف عنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم برحمتك امنا واكفنا شر ما اهمنا وعلى الايمان الكامل والكتاب والسنه توفنا اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالايمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين